sai murna rawa suke taka. Min yau farin ciki auren soyayya an daurawa Adamu ango Khadija amarya sun yi auren ƙauna. Auren ku yan gata murna kowa yau yake yowa. Amarya ta rufe fuskar ta hawaye take yowa. Hawayen farin ciki ne na ga an wanta na sharewa. Kin zamo zara shi ko wata haske kuke yowa. Kuna yi tare amincin so juna ku yi kamawa. Tambarin masoya in kaji ni mun ko na dokawa. Adam Khadija ta da ku zo na kar ku yi saba. Min yau farin ciki auren soyayya an daurawa Adamu ango Khadija amarya sun yi auren ƙauna. Kaban salon sauti waƙar nan yanzu na fara ta. Bikin namu ne danginmu ne zan gyara muryata. Kumar maso ahalina maza haɗa har mata. Bikin gidanmu za a gan mu ne yau aman sauti na. Adam Khadija kun yi aure hankali ya kwanta. Ango amarya sun taka rawa murna suke yowa tare za su zauna har abada san babu din saba. Min yau farin ciki auren soyayya an daurawa Adamu ango Khadija amarya sun yi auren ƙauna. Sabuwar rana ce gunki amarya ki daina hawaye. Ruwan ga taro domin ku ne abokanai har na kawaye. Ku bai wa juna soyayya da kula ba mutuna laye. Muna du'a'i ango da amarya za ku haifu tagwaye. Amarya ki toshe kunnen ki domin zuga ta kawaye. Adamu ke zaɓa gone ki zamto mata ba shi zuciyarki da soyayya sam karki wa kasa. Min yau farin ciki auren soyayya an daurawa Adamu ango Khadija amarya sun yi auren ƙauna. Bikin farare balbela kun san ita ba gayya ba. Idan da soyayya dukkan sirri ba boye ba. Ana babbakar giwa kamshin zomo ba za a jiya ba. Dukkan masoyin manzo aure san ba za ya ki ba. Aure ibada sunnar manzo ne ba ma kauce ba. Duk cikar dan adam sai yi aure zancen ba ƙarya ba. Adam Khadija yau kun bambanta da saura ke. Min yau farin ciki auren soyayya an daurawa Adamu ango Khadija amarya sun yi auren ƙauna. Amarya da ango shawara zan ba ku ku yau saura ne. Zama na wuri za ku yi soyayyar layi ta kare. Babu jayayya a tsakanin zan so ku yau saura ne. Duk wanda ke kushe aure shi ya kamata a daure. Sabuwar rayuwa sunnar manzo ce za ku yi rayawa. Zan so zaman ku har aljanna za yi dore. Min yau farin ciki auren soyayya an daurawa Adamu ango Khadija amarya sun yi auren ƙauna. Ga iyayen ango yanzu zane yau gaidawa. Alhaji Uba mai kewaye baba na ango kenan. Alhaji Malam Lawan AMK ni na gaida ka. Wani Murtala Musa baban ango na gaida ka. Alhaji Shehu AMK kai ma na gaida ka. Sai Alhaji Iliya AMK kai ma gaida ka. Baba Basiru baba ku kuma na gaida ku. Baba Birema baba Tasiri ka gaida ku. Baba Kadiri Abdul Kadir kai ma gaida ka. Farin ciki auren da kai yau za yi dorewa. Adam Khadija tar ku zo na kar ku yi saba. Min yau farin ciki